uwanka na kusa so kake ka masu gadara da dukiya wai ka mallaki kuɗi abokanka za gwada ma kai mai arziki ne ƴan uwanka na wajen uwa na wahala ƴan uwanka na wajen uba na wahala tir da dukiyar da ba ta taimakon addini tir da dukiyar da ba ta taimakon al'umma ubangiji ya ce wa taqushuha ku yi hankali da rowa halakat man kana qablakum ita ta halakar da mutanen da suka wuce saboda mutane sun rike kuɗi su kaɗai sun mallaki dukiyar da ba san abin da za su yi da ita ba al'umma na bukata ba tausayi ba jin kai ya ce dalilin wannan abin yasa har mutane suka ɗauki makamai in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka kashe junansu amma a yau duk mai kuɗin da ke taimakon talaka kana buƙatar bala'i ya samu dukiya ta yi ba ka so kana son wani abu ya same shi ba ka so amma kullum magunyan a talakawa in suka wuce ba su isa su gaida ka karba ba in ka zamna kai ka gansu ba su isa ka gaida su ba ba ka gaida kowa sai mota ba ka gaida kowa sai kujerar buro mutane ba su da kima a idanunku ba ku ganin darajarsu saboda kun mallaki dukiya yau mai kuɗi na rance da girman Allah baka da masoyi kamar talaka idan ka yi gardama a yau ka mutu kaga in akwai mutumin da zai dukawa mai kuɗi yana yi maka rami talaka ne ke maka rami talaka shi ke ɗaukar fali yana watsawa bai damu ba ƙasa ta ɓata mai kaya duk masu kuɗin da suka taimaka warta gehe suke komawa sun sa kayan daraja da basu yarda ƙura su taɓa kayansu ba soyayya da kai da su ta ƙare in kana son ka tabbatar da matalaka shine masoyinka ka bari da ka mutu ka gani motar da aka sa gawarka in akwai mai kuɗin da zai hau inna kake kowa yana cikin mota ta cikin sanyi kai kana cikin zahiri tabarma talakawa ƴan uwa su suka kewaye ka a wannan lokaci wattaqu shuha فإن الشوها أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستهلوا محارمهم وفي رواية إلى أن قطعوا أرحامهم فقطعوها زمنتي talauci rishin taimako ya sa zumunci ya yanki talaka na son ya je gidan mai kuɗi amma yana tsoron karkace saboda kuɗin ka yazo dan uwanka na son ziyara amma yana ganin kallon banza kai ka mai kallon banza matarka ta mai kallon banza ƴaƴanka su mai kallon banza wai fa aina tazahabun me kuke son ku zama kuma ina da kuke so ku tai dan uwanka ka sa saboda dukiya kana jin warin talakawa kana jin warin diyan talakawa kana jin warin ƴan uwanka na wajen uwa da ƴan uwanka na wajen uba ba su da izinin ganinka za ka ganin kanan ubanka ya zo daga daji